Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Lawal Ibrahim Rungu, wanda aka fi sani da bawan mata a cikin shirin fim din Lu'ulu. Ina masoyana na kasar Niger gabaki daya. Ya azumi, ya ibada, to da fatan Allah subhanahu wata'ala zai karba mana ibadunmu, ya sanya mu daga cikin ƴantantun bayi. Ina muku albishir da cewa insha Allah bana a kasar ku mai albarka ta Niger, anan zan gabatar da wasan sallah na. Wato ɗaya ga wata zamu wasa a garin Kwanni da misalin karfe 8 na dare. Biyu ga wata zamu wasa a garin Dogon Dutse shi ma da misalin karfe 8 na dare. Uku ga wata zan gudanar da wasa na a garin Tsibirin shi ma da misalin karfe 8 na dare. Sannan sai wato ainihin huɗu ga wata. Sannan sai huɗu ga wata zan gabatar da wasana a garin Dumega shi ma da misalin karfe 4 da misalin karfe 8 na dare. Sai kuma gari ne albarka garin Tawa shi ma insha Allah zan gabatar da wasana da misalin karfe 8 na dare. Masoyan mu sai mun haɗu da ku.